Zakiru, ya kamata ka kula. Duk wanda ka ga ya yi maka suka ta ɗaya, ta biyu a cikin al'amarinka to ka tabbata ba sukarka yake ba kawai hassada ce yake maka. Akwai wani abu wanda ka mallaka wanda shi bai mallake shi ba. Duk mutumin da za ka ga yana zagin ka domin yin wani abu wanda kake yi, ya zage ka sau ɗaya sau biyu har abin ya kai ga uku to ka tabbatar da cewa ba wai ƙinka yake ba. Abin da kake yi ne yake hassada a kai. Zakirai ya kamata ku motsa. Kar ka yadda wani ya rena ka, kar ka sake ka ɗaure ni abokina. Ka saita rayuwarka sannan ka tsaya akan abin da kake yi. Domin al'amari na Ubangiji babu wanda ya san ƙarshen shi a rayuwa. Muna godiya, Allah ya saka da alkai. A'udhu billahi minka shaitani. Kariyadin munkiri maki gausi. Shine ka cutar da doka al'umma. Ya sanya cuta ga doka al'umma. Su kai